yawa har ka fito bani pizza in kaiwa abokaina suna jira na. Ni dai a hankali ka san hanyar bakin. Kana saka min ciwon kai da irin wannan magana naka bani ni kan tafi. I don't. Allah kiyaye hanya garba. Na gode maka sai na dawo. Ka gama tafiya na. Yaro kenan bai san dadin rayuwa ba. Yau dai kasuwar namu tana ba da abin da ake so. Yawa hello abokina. Ku yi zaman jira na. Ina nan zuwa na samu mana irin wanda muke son can. Yanzu nan ma ina kan kai abokina. Da gaske kike ka samu irin wancan wayo. Kai da Allah kai sauri ka zo. Bani, wai da gaske dan Allah ka samu dan Allah kai sauri ka kawo mana har na jima wance irin wancan madan Allah kai sauri. Duk da yake kaman za ka tashi sama yanzu nan dan Allah kai so. An gama abokaina gani nan zuwa yanzu nan. Kai, me wannan? Me wannan aske ne wannan? Kai, Sunana is Tega, muna tare da kai. Barka da zuwa duniyar mu. Kwantar da hankalinka, za mu yi wani wasa ne da kai. To me ne ya shiga hannuna, ku cire min mana. Wannan shine na'urar da za ka ringa sarrafa mu da shi. Wayo, wai ni ne zan ringa sarrafa ku, wayo, daɗi ka sha ni, daɗi ka sha ni. Yawa, wayo, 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 wai ni ne zan yi wasa da ku yau. Yau, sai mun ga bayan shi. Tunda muka riga da muka samu wannan zai ringa control namu to duk sai mun kashe sa sai mun gama da rayuwarsa sai mun lalata rayuwarsa kai kowa ya shirya domin yau shine ranar karshen sa a duniya sai mun kama da shi a cikin duniyar mu sai ya fita ayya yaro sun riga da sun gama da rayuwarka Wai yaushe za a fara wasan nan ne? Kai? Mene yake kara? Ya yake kara? Mene ne wai ni kam? Yawwa, ina ga ya riga da ya iso. Ai, me kuma wancan? Mene ne shi? Wanda ya jima da shirinsa domin ya wargaza mu, amma har yau ya kasa. To yau mu ne za mu wargaza shi. Ka hau, zauna a bayan nan. Yo, ni nawa na shiga uku. To, mu je dai. Kai? Lalle. Woo, mu tafi. Yau za mu Kama da shi! Jamu, jamu, jamu! Are your wheels like your hands or what? Ake ka kara gudu zai iso mu fa! Kai, abokaina? Me kuke a nan? Amma garba kai magareci ne kai da zaka kawo mana pizza a shekari aka yi mana. Ina ka samu wannan kyawawan motocin kai? Garba? Ni dai garba na ku mai wasan na'ura. Yau za ku ga irin fadan da zan yi da wancan abun. Me yake kokarin yi ne haka? Za mu tafi mu je mu gama da shi mu je. Oh ni ya dauka ko ni wasa ne mun gama da shi mun gama da shi ka fito in zaka iya ka kara fitowa sai na kashe ka. Ai baka mutu ba?
To karshen episode 1 kenan. Mawdu'a kashi na biyu wannan fassarar zai ringa zuwa muku ne daga kamfanin ku mai farin jini wato S Musa Multimedia Nigeria Limited. Fassara ne wanda zai ringa fassara muku irin fina-finan da ma sauran wasu fina-finan. Wannan dai za ku samu fassarar shi cigaban shi ne duka daga kamfanin S Musa Multimedia Nigeria Limited. Domin ƙarin bayani za ku iya samu akan lambar waya kamar haka 081 43 70 2407.